An ƙirƙiri jihar Abia da ake take da jihar bayin Allah wato God's own state a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Jihar Abia ta samo asalin sunanta daga kalmar farko ta ƙabilu hudu da ke jihar da suka haɗa da Aba, Bende, Isukwato da Afikpo. Sai jihar Adamawa da ta samo asalin sunanta daga Modibo Adamu bin Hardasan wanda ya ci garin da yaƙi a farkon ƙarni na 19. An ƙirƙiri jihar Adamawa da ake take da ƙasar kyawawa wato Land of Beauty a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Sai mai bi mata Akwa Ibom. An ƙirƙiri jihar Akwa Ibom da ake take da ƙasar alƙawari wato Land of Promise a ranar 23 ga watan Satumba shekarar 1987. Jihar Akwa Ibom ta samu asalin sunanta ne daga kogi da ake take da Akwa Ibom. Jihar Anambra ta samu asalin sunanta ne bayan wani fitaccen kogi da ke ratsa jihar mai suna Omabara. An ƙirƙiri jihar Anambra da ake take da hasken ƙasa wato Light of the Nation a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. An ƙirƙiri jihar Bauchi da ake take da abar son gani ga duk mai yawon buɗe ido wato Pearl of the Tourism a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. An samu asalin sunan jihar Bauchi daga Bauchi, fitaccen mafarauci wanda ya zauna a yankin a ƙarni na 19. Sai jihar Bayelsa. Jihar Bayelsa ta samu asalin sunanta bayan an haɗa sunayen wasu ƙananan hukumomi uku da ke a jihar da suka haɗa da Belga, Yanaguwa da Salga waje guda. An ƙirƙiri jihar Bayelsa da ake take da abin godiyar al'umma wato Glory of All Lands a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1996. Sai jihar Benue da ake take da kwandon abincin al'ummar ƙasa wato Food Basket of the Nation. A ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976, jihar Benue na nufin tushen ruwa da Turanci. Borno wani suna ne na jama'ar kabilar Kanuri waɗanda su ne suka mamaye jihar Borno. An ƙirƙiro jihar Borno da ake take da gidan zaman lafiya wato Home of Peace a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. Sai jihar Cross River da ake take da mutanen aljanna wato the People of Paradise a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 1967. Jihar ta samu asalin sunanta ne daga wani kogi da ke ratsa jihar. Jihar Delta da ake take da babbar zuciya wato the Big Heart. An ƙirƙire ta a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Ta samu asalin sunanta daga kogin Niger da ya haɗu da tekun Atlanta. Sai jihar Ebonyi. An samu asalin sunan jihar Ebonyi daga kalmar Ebon, sunan wani rafi da ya ratsa ta babban birnin jihar wato Abakaliki. An ƙirƙiri jihar Ebonyi da ake take da gishirin ƙasa wato Salt of the Nation a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1996. An ƙirƙiri jihar Edo da ake take da bugun zuciyar Najeriya wato Heartbeat of the Nation a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Jihar ta samu asalin sunanta daga kabilar Benin da ke rayuwa a yankin da ake kira da Edo. Jihar Ekiti ta samu asalin sunanta daga kalmar Okiti da ke nufin wurin da ke zage da tsaunuka. An ƙirƙiri jihar ta Ekiti da ake take da gidan daraja da nagarta wato Land of Honor and Integrity a ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1996. Jihar Enugu kuwa saboda tsaunukan da ke yankin yasa jama'ar kabilar Igbo ke kiran wurin da Enugu, ma'ana saman tsaunuka. An ƙirƙiri jihar Enugu da ake take da birnin makamashi wato Coal City State a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. An ƙirƙiri jihar Gombe da ake take da abun ado cikin itatuwa wato Jewel in Savannah a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1996. Jihar ta Gombe ta samo asalin sunanta da kabilar Fulde wanda shine yaren da mafi yawan mazauna yankin ke yarawa. Jihar Imo ta samo asalin sunanta ne daga kogin Imomiri da ke jihar. An ƙirƙiri jihar Imo mai taken zuciyar gabashi wato Eastern Heartland a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. Sai jihar Jiga da ake take da sabuwar duniya wato New World a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Jihar ta Jigawa dai ta samu asalin sunanta daga yanayin ƙasar da jihar take da shi. Sai jihar Kaduna da ta samu asalin sunanta daga wani kogi da ke jihar Kaduna da ake samun kada. An ƙirƙiri jihar ta Kaduna mai taken cibiyar ilimi wato Center of Learning a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 1967. An ƙirƙiri jihar Kano mai taken cibiyar kasuwanci wato Center of Commerce a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 1967. An samu asalin sunan jihar Kano daga wani makeri ɗan ƙabilar Gaya wanda ya fara zama a yankin a yayin da yake neman ƙarfe. Jihar Katsina ta samu asalin sunanta daga matar wani fitaccen basarake mai suna Jazama da matarsa mai suna Katsina. An ƙirƙiri jihar Katsina da ake take da Home of Hospitality wato gidan zaman lafiya a ranar 23 ga watan Satumbar shekarar 1987.
An ƙirƙiri jihar Kebbi da ake wa take da Land of Equity, wato ƙasar adalci, a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Jihar ta Kebbi ta samu asalin sunanta daga Ka'aba da ke garin Makka a ƙasar Saudi Arabia. Jihar Kogi ta samu asalin sunanta daga rafin Neja da na Benue da ke haɗuwa a garin, wanda hakan ya sa Hausa ke wa wajen da taken Kogi. An ƙirƙiri jihar Kogi da ake wa take da The Confluence State, wato mahaɗar ƙasa, a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 1967. An ƙirƙiri jihar Lagos da ake wa take da Center of Excellence, wato cibiyar fice, a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 1967. A shekarar 1472, Turawan farko da suka dira a jihar Lagos, 'yan asalin ƙasar Portugal, saboda yawan rafukan da ke garin yasa suka kira shi da Lagos, wanda suka samo daga lake, ma'ana tafki. Jihar Nasarawa na nufin nasara. An samu sunan jihar daga masarautar ta Nasarawa. An ƙirƙiri jihar Nasarawa da ake wa take da Home of Solid Mineral, wato gida da ke da arzikin ƙasa, a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1996. Jihar Neja ta samu asalin sunanta daga babban kogin da ke jihar da ake wa take da Neja. An ƙirƙiri jihar ta Neja da ake wa take da The Power State, wato gidan lantarki, a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. An ƙirƙiri jihar Ogun da ake wa take da Gateway State, wato mabuɗin ƙasa, a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. Jihar ta samu asalin sunanta daga kogin da ke ratsa faɗin jihar daga arewa zuwa kudu. Kalmar Ondo na nufin baƙi. An saka jihar sunan ne don saboda baƙin jama'ar masarautar Ondo da suka zauna a yankin. An ƙirƙiri jihar Ondo da ake wa take da Sunshine State, wato jihar hasken rana, a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. Sai jihar Oshun da ake wa take da The State of the Living Spring, wato ƙasar ruwa mai gudana, a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Ta samu asalin sunanta daga wani kogi a jihar. Sai jihar Oyo da ta samu asalin sunanta daga tsohuwar masarautar Oyo. An ƙirƙiri jihar Oyo da ake wa take da Peace Center State, wato matsugunin zaman lafiya, a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. Sai jihar Plateau da ake wa take da Home of Peace and Tourism, wato gidan zaman lafiya da buɗar ido, a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. Kuma jihar Plateau ta samu asalin sunanta daga Jos. Sai jihar Rivers da ta samu asalin sunanta daga yawan tafkuna, kogi da rafuka da ke jihar. An ƙirƙiri jihar Rivers da ake wa take da Treasure Base of the Nation, wato cibiyar ma'adanan ƙasa, a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 1967. An ƙirƙiri jihar Sokoto da ake wa take da Seat of the Caliphate, wato birnin Shehu, a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976. Kalmar kasuwa ta Larabci, wato suk, aka sa wa jihar sunan tun bayan kafuwar daular Musulunci. Sai jihar Taraba da ta samu asalin sunanta daga wani kogi da ke jihar. An ƙirƙiri jihar Taraba da ake wa take da Nature's Gift to the Nation, wato kyautar Allah zuwa ga ƙasa, a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Sai jihar Yobe da ake wa take da Pride of the Sahel, wato alfaharin Sahara, a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Jihar ta samu asalin sunanta daga wani kogi da ke gudana a jihar ta Yobe. Sai kuma jihar Zamfara da ta samu asalin sunanta daga harshen mazauna yankin na Zamfarawa. An ƙirƙiri Zamfara da ake wa take da Farming is our pride, wato da noma muke tutiya, a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1996. Sai kuma babban birnin tarayya, wato Abuja, da aka ƙirƙire ta a shekarar 1991. Jihar ta samu asalin sunanta daga sunan wani sarki da aka taɓa yi a yankin da ake kira da Abubakar, saboda hasken fatarsa kuma yasa ake masa laƙabi da Abuja, wato Habu mai fata mai haske, wanda hakan ya samar da suna Abuja da ake kira a yau. Ni ce ta ku har kullum Sadiqa Aisha Umar Meamalari, nike muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin tarihin wannan ƙasar tamu mai albarka, wato Najeriya.